Masu kallon mu assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na madubin al'umma wanda ni Ibrahim Idris nake gabatarwa. Shirin madubin al'umma shiri ne wanda yake zakulowa da yin nazari akan al'amuran da suka shafi rayuwa ta yau da gobe ta al'umma domin tattaunawa da neman mafita. A yau maudu'in da zamu tattauna akan shi shine amfani da dama domin cimma burin rayuwa, wanda zamu tattauna tare da Malam Shazali Musa Rafin Daɗi. Malam Shazali Musa Rafin Daɗi tsohon almajirin tsangaya ne, sannan ma'aikaci ne a asibitin koyarwa ta gwamnatin tarayya da ke jihar Katsina a ɓangaren kula da lafiyar kunne. Domin jin yadda tattaunawa za ta kasance, ku biyo mu a cikin shirin. Malam Shazali, kamar da kuka ji a shimfiɗar shirin, za mu tattauna ne akan muhimmancin amfani da dama domin cimma burin rayuwa. Kasancewar kun yi almajiranci a tsangaya a baya, kafin daga baya Allah ya taimaka kuka samu dama, akwai karatu hau kai matsayin da kuke. To a iya ilimin da kuka samu, tsangaya karatun makarantun tsangaya me suke nufi kuma me suka kunsa? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko shi karatun tsangaya a ƙasar Hausa yana nufin makarantar allo. Ita wannan makarantar allo tun kafin zuwan turawan mulkin mallaka sun zo sun same mu dama ana shi wannan karatu na tsangaya. To malami ne za a kawo mishi almajirai daga mabambantan garuruwa da kuma 'yan gari. A wancan lokacin za ka ga da manya-manyan attajirai da kuma masu hannu da shuni da sarakuna suke ɗaukar nauyin wannan malaman na cewa su zauna su karantar da wa'annan yaran saboda a samu ilimi a cikin al'umma. To, tun da dai shi ana yin shi ne saboda koyon karatun alkur'ani da sauran ilimomin addini. Na tabbata ba a rasa wasu ci gaba da ake ce nasarori da ke kawo al'ummarmu. Waɗanne irin nasarori ne karatun tsangaya ke kawo al'umma Hausa? Gaskiya alhamdulillah karatun tsangaya yana kawo nasarori da dama a cikin al'umma. Abin da za mu kalla shine shi dama dai mun san cewa neman ilimi farilla ne ga dukkan daukakin musulmi, mace ko namiji, babba ko ƙarami. To saboda haka yakan kasance ana samun ilimi ta hanyar karatun tsangaya na alkur'ani mai girma. Akwai makarantun ma da zaka je za ga ba wai ƙur'ani kaɗai suke karantarwa ba, har da littattafai, hadisai da fiqhu. So ina ganin a hakan idan aka ce makarantun tsangaya suna koyar da ɗalibai ilimi na alkur'ani, ilimi na littattafai, ba ƙaramin ci gaba ne ba a cikin al'umma. Tabbas ci gaba ne mai amfani. Ko ba komi kuma an riga san cewa duk da na san cewa karatun tsangaya bai shigo ratsi na karatun zamani ba. Ma'ana bai shigo ratsi na karatun zamani ba. Karatun zamani idan mutum ya yi makaranta firamare wato matakin ilimi na farko kenan, ya je secondary school wato matakin ilimi na biyu, da wannan ainihin sakamakon da ya samu zai iya zuwa ma a ɗauke shi aiki ya shiga aikin gwamnati. Saɓanin shi wanda ya karatu tsangaya ba zai samu wannan damar ba saboda zamani da ya riga ya canza. Amma kwarai da gaske makarantun tsangaya sun ba da gudunmawa, sun ilmantar da mutane kwarai da gaske, kuma sun kawo tarbiyya a cikin al'umma. To akwai wani bincike da asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF suka yi a shekarar 2018, wanda ya nuna cewa kusan kashi 70 na yaran da ba su zuwa makaranta a Najeriya yaran da suke karatu a tsangaya ne. To wannan bai kawo wani tasgaro ko kalubale ba ga tafiyar da daga ita tsangaya ba? Akwai kalubale gaskiya, domin idan ka kalli ita kanta rayuwar da ake tafiya yanzu, komai ya riga ya canza. Al'umma ta riga ta canza, yanayi ya canza, tsarin rayuwa ya canza, kai ta abinciccikan da muke ci na rayuwa na yau da gobe sun canza. Saboda ya kamata a ce an dama da su wa'annan almajirai na makarantar tsangaya. Illa gwamnati ce za ta yi kokari ta kawo musu gudunmawa, ta faɗaɗa abin, ta zamanantar da shi, a yi ƙoƙarin sa su a makarantu na zamani, ko kuma a'a kamar yadda dama na ce maka can asali sarakuna ne da masu hannu da shuni suke ɗaukar nauyi shi wannan makarantu na tsangaya, suke taimakawa malami ya zo ya koyar da ainihin su na almajirai har ma da 'yan gari. Don a makarantun tsangaya asali gaskiya almajirai ne ake koyarwa, amma daga baya sai kasance har ma 'yan gari, tunda malami ne ake ɗaukowa daga ko ƙauye ko wani sashi wani ɓangare a kawo shi a bashi muhalli, a rika bashi abinci, ya rika koyar da su wa'annan yara. To ina ganin
inda za a yiwu gwamnati ta shiga cikin wani al'amari ta yi ruwa da tsaki, to insha Allah za a ga cewa wannan giɓin an cike shi. A can baya ana ɗauko malami a kawo shi ne saboda ya ilmantar da yara na nan cikin al'umma da kuma ma waɗanda za a kawo cikin wannan society din. To can baya sarakuna da masu hannu da shuni da shugabanni suke ɗauka ɗawaini wannan aiki da ake yi. To amma yau da gobe ta sanya cewa su ma sun saki sun bar mu malamai. To hakan ci gaba ya kawo ma makarantun tsangaya koko ya basa inda suke koko ya kawo masu ci baya. Gaskiya ya kawo ci baya sosai, ya kawo ci baya, domin a hakan kusan in ce maka akwai makarantun tsangaya da dama wanda kawowa yanzu duk babu su, sun ruguje. Da sai ka samu almajiri 500, 300, 400 a makarantar tsangaya. Saɓanin yanzu lalacewa da abin ya yi sai ga bai wuce almajiri 10 ba 20. Wasu uwayen sun zo sun ɗauke yaransu, wasu kuma sun fara tasawa sun kama gabansu. To kaga abu ya taɓarɓare gaskiya, saboda duk abin da aka ce ba shi da ainihin support, ma'ana ko mai ɗaukar nauyi ko masu taimakawa, to da wuya gaskiya da wuya da ke dogon zango. Amma da za a samu wanda za su taimaka ɗaukar nauyi ko kuma su rika ba da gudunmawarsu, yawwa, to tabbas abin ba zai samu naƙasu ba. To halin da muke ciki kenan yanzu gaskiya, kuma game da tarbiyya ma dai ta samu karanci. A can baya lokacin da muna dai kan wannan magana cewa sarakuna masu hannu da shuni suke ɗaukar ɗawainiyar wannan karatu na tsangaya. Iyaye suna turo yaransu ba tare da sun kashe komai nasu ba. Iyaka dai ɗauko yaro ne za su kawo shi ya karatu sannan kuma ya bara ya samu abin da zai ci, ko kuma ya samu inda yake aiki ya samu abin da zai ci. To da aka samu janyewan waɗannan, kuna ganin cewa ya kamata a ce iyaye sun sanya hannu su maye gurbin waɗancan mutane da suka janye hannayensu? To shi dai ka ba ɗanka ilimi wajibi ne, ka ba shi tarbiyya, ka ba shi ilimi wajibi ne, nauyi ne Allah ya riga ya ɗora maka tun kafin wani ɗan ya zo duniya. So da haka magana ka kula da shi, ka ba shi ilimi a duk inda yake. Ni yanzu idan zan gaya maka wani tsohon tarihi, ni karan kaina ta faru a kaina. Mahaifina duka almost bai fi wata 2 kenan ba da ya kawo ziyara ta wata 2 wata 3 kenan zuwa 4. Yake tuna min wata rana wadda da ya zo ya gani a cikin condition ɗin da sai da ya zubar da hawayen shi. A wancan lokacin yau wai, so lokacin makarantar muna da yawa, akalla mun kusa kai mu 200 haka zuwa 250. Kowa za ga ɗabi'u daban, yanayin tsafta daban da sauransu. To ni gaskiya kusan in ce maka shi yake tuna min akwai ranar da ya zo gani na har yanzu ranar tana ran shi, nace ni ma ban manta ba. Da na kalle ka kuka na kama ni nace ina tuni kana yin kuka ni ma ina kuka. Sai kuma ya ce min abin da yake tuna a ran shi kawai tafarkin da ya dora ni. Dan gaskiya ni ana zuwa ana kamun ziyara, kamun taro mata kwanciya, kayan sawa, takalma, da yake dai ka san takalma karamin yaro wanda dai kusan a ce ba gali, wanda ya baro mahaifiyar shi ya taho. Musamman ba makarantu na zamani ba, makarantu irin wannan na tsangaya, to gaskiya galibin shi kaɗan ne. A yi takamar cewa ana ba shi ilimi, ana koyar da shi karatu, amma ɓangaren ci da sha, kamar da na ce maka, inda gwamnati da masu hannu da shuni kamar da suke taimakawa a wancan lokacin za su ci gaba da taimaka. Duk da dai a wancan lokacin ma wasu ba duka almajiran suke ɗaukar nauyin su ba, suna ɗaukar nauyin malaman ne. Yanzu kamar malami na, lokacin da aka kawo shi an ba shi gida kyauta. Na sani da wayo na lokacin da ake kama shi buhun masara, a kama shi shinkafa, a kama shi duk kayan abinci. Mu dai ne muke zuwa mu nemi bara ko gidan aiki kamar yadda ka ce, wanda sale-salen haka ne mutum Allah ya taimake shi ya tsaya bilhaki akan abin da ya tsaya ya kawo shi garin har ya kai ga halin da ake ciki. To za mu duba wani kalubale ne kai tsaye shi karatun tsangaya yanzu yake fuskanta? To kalubalen da yake fuskanta gaskiya shine kamar da nace maka rashin galihu. Gaskiya duk inda aka ce mutum ya tafi karatu ko ya tafi neman ilimi, an san cewa dole ne fuskanci kalubale. Akwai lokacin da ni karan kaina nan wurin na kwana da yunwa, tabbas na san cewa na yi kuka da idona, ba zan manta ba da wannan rana gaskiya, wanda na yi tunani inda gaban mahaifiyata nake ba zan tsinci kaina ba zai faru ba, cewa hakan ba zai faru ba, duk ta yadda za ta bani abinci. Saboda haka da wanda ka tunkara a rayuwa dole ne akwai kalubale, kuma sannan ga rashin lafiya. Na san da cewa malamin mu malami ne mai kulawa, wasu malaman suna da kula kwarai da gaske, duk wani magana yawo tasha
a je kasuwa a rika biye da sauransu, gaskiya malamin mu yana da tsanani akan wannan, bai da wannan tsarin ba. Saboda wannan su ne sile wanda suke kawo ga an ce mutum ya zama dan daudu, ko mutum ya bar karatun, ba karatun ma din sai ga shaye-shaye da sauransu ma kare da ba ta gari. Wannan duk suna cikin kalubalen da ake fuskanta game da karatun tsangaya, musamman a wannan lokacin da muke ciki. A baya gwamnatin jihar Katsina ta kawo wani tsari na kula da makarantun tsangaya wanda take raba kayan abinci domin shi malami da kuma ɗaliban shi. Duk da dai cewa da yawa suna korafin cewa idan an ba malaman suna amfani ne wa iyalinsu kaɗai, suna barin su yara suna shiga gari suna bara. To hakan na nufin cewa su ma malaman ba su ƙoshi ba, suna buƙatar su samu ƙoshi, su samu kwanciyar hankali, sannan su karantar da yara. To kuna ganin idan aka dawo da irin wannan tsarin zai kawo ci gaba sosai? To ka san rai da buri, da yadda aka wadata shi gani yake bai wadatu ba. Tabbas malaman tsangaya a da za ka same su wasu ɗinkin hula, wasu wankin hula, wasu yankan akaifa, ba dan koyi ba saboda zuhudu. Ina gaya maka a wancan lokacin kenan. To malami yana gudu ya kwaɗaita da duniya, ya dirmiya. Shi yasa za ka mafi yawancin sana'o'in suke na a wancan lokacin. Yau suna taka tsantsan. Amma rayuwa na canzawa, wannan ya zama mai kuɗi, wanda ta zama mai kuɗi, ni ma ina so in zama, ina so in samu sauƙin rayuwa, wani ya sai abin hawa, ina so in sai, duk shi ke sanyawa idan aka ɗauko na kaso na almajiransu ba su iya cinye abin da za a ba su gaskiya. Idan ka zama madubi na mutanen da ke karatu a tsangaya, waɗanne irin damammaki ne ka sani cewa suna zuwa mutanen tsangaya ta yadda za su iya amfani da wannan damar don samun ilimin zamani? To gaskiya ni ina ganin damar da ta iya zuwa ainihin malaman tsangaya ko kuma su almajirai, da ita kanta kalmar almajiri bahaushe ya aro ta ne daga kalmar larabawa almuhajiru. Daga yadda almajiri ya samu asali kenan, ma'ana mai bukata a taimaka mishi. Amma mutum ai ba bara ya zo ba karatu ya zo. Amma saboda yanayi na karatu ne ya assasa shi, saboda zuwa da zai roƙa abin da za a bashi ci a taimaka mishi ya rayu. So ina ganin cewa gaskiya tsakani ga Allah fi sabilillahi, idan har ana so a samu gyara a cikin wannan tafiya, gwamnati in ta ba da wakilci ya kamata a ce tana bi. Kamar misali da ka ce malamai wasu ana ba su amma ba su ba almajirai, suna handamewa da su da iyalansu. Ba wai kawai da an yi rubuta a takarda ba, dama na san abin da gwamnati ta yi kenan, ai na rubuta na ce an yi kuma an yi. To a riƙa bi zahiri, a ga abin nan da aka ce aiwatar an aiwatar. Wa'annan bayan Allah an ba su abincin ko a ba su ba. Kuma ka sani wasu da dama iyayenmu na ƙauye suna ganin cewa idan aka ce za su a boko kamar ana so albasu da alƙur'ani ne, a sa su wata hanya ta yahudanci. Banda abin da ya yawaita har yanzu aka ga suna sanya 'ya'yansu primary school da ainihin secondary school da ana shiga. Yau amma da ana fuskantar kalubale, saboda ni karan kaina lokacin da ubangida na ya sa ni makaranta na fuskanci kalubale na ana cewa malamin wai ya za a yi bani in boko, ya za a yi bani boko. Sai gashi an waye gari yanzu 'ya'yan nashi ne nake ɗaukar sun kai su. Ni ke kai su makarantu kuma suna yi, akwai wanda suke secondary, akwai wanda suke primary school. To kaga din ba fahimta, kuma shi ya koyar da ni, shi ya kawo ni nan garin tun ina nan karami na. To masu kallon muna tattaunawa ne akan muhimmancin amfani da dama domin cimma burin rayuwa tare da Malam Shazali Musa Rafin Daɗe. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba. To madalla, barkamu da dawowa. Kafin mu tafi dai muna tattaunawa ne akan muhimmancin amfani da dama domin cimma burin rayuwa tare da Malam Shazali Musa Rafin Daɗe. Malam Shazali, muna magana ne akan damammakin da ɗaliban tsangaya suke samu domin samun ilimi na zamani. Idan sun samu wannan dama wadda za su samu ilimi na zamani, kamar yadda kuka fara faɗi cewa ana fuskantar kalubale saboda rashin fahimtar shi ilimin zamani a wancan lokacin. To kuna ganin yanzu an samu ci gaba na fahimtar shi ilimin zamani, ana barin yaran tsangaye suna zuwa suna karatu? To ka san ba za a yi game duka ba. Har yanzu akwai wanda na sani malami ne na tsangaya yana yaƙi da ita wannan boko har yanzu.
amma kusa in ce an rinjaye su gaskiya, waɗanda suka samu kyakkyawar fahimta game da wannan tsari na boko yanzu sun fi yawa gaskiya. Dan ni kamar da nake ƙara bada misali da kaina, malamin shi ne ya kirawo ni ina har da lokacin sosai, sai na yi zihi 30-40 sai ta dawo 20-15 haka, sai ya kira ni to ai ne tun da dama ta a dawo hagu mana, na ga kana da abokai yan boko kuma kana da fasaha akan boko nan, ni zai hana a gwada ta a ga abin da Allah zai yi. Ya ce to ai dama ina so in yi, kawai tsoro na ban san ta yadda zan tunkare ka da maganar ba, ban san ya za ka ji ba. Ya ce shi bai da matsala, abin da ya rage ya je ya samu mahaifina ya sanar da shi cewa ga abin da ake ciki. To alhamdulillah kuma haka ya je ya same shi ya faɗa mishi cewa ga abin da yake faruwa, sai kuma shi ma ya kada baki. Ai inda wani abu ne mara kyau ba za ka taɓa banku kafa ka zo ka same ni ba, musamman ka ce kana so ɗana yi. Saboda haka saboda ya yarda da malamin. Yauwa to a takaice kenan. To akwai wasu hanyoyi da su ɗaliban za su iya neman ma kansu ilimin zamani da karin kansu ba tare da wani ya shiga gaban su ba ko abin da. Gaskiya akwai. A kowane lokaci idan har bawa yana so ya yi abu shi yake gwada kamar yana, idan Hausa sun ce idan kana so kai kake gwada kana so. Kamar ni ina so a lokacin amma ban furta ba saboda tsoron abin da ka iya biyo baya. Da kuma Allah ya taimake ni kamar an san abin da yake raina aka min magana sai na ji daɗi, sai na ga ai dama ina so. To yanzu haka akwai da dama waɗanda suke son idan har sun samu wannan damar za su yi. Akwai kuma da yawa ni na kai su makarantar ma na musu rajista. Malaman suke magana wani yana so ya shiga kuma in je in mishi hanya da abin da ya kamata in yi in sa shi. To kuma sannan kalubalen har yanzu a wurin iyayen ana samu. Kamar da na gaya maka, wani yana ganin kamar an raba ɗan shi da Alkur'ani ne za a sa shi wata hanya ta daban wanda ba ita bace. Har yanzu ana samun irin wannan amma gaskiya ba su da yawa. Insha Allah. To kamar wani irin damammaki ne suka zo muku a lokacin, ko kuma wace irin hanya ce kuka bi domin karatun zamani ya zo muku da sauƙi wanda kuka haɗa shi da na tsangaya ɗin? To a lokacin ko da na shiga shi wannan karatu na zamani gaskiya ban da karatun tsangaya ba. Ban da karatun tsangaya ba. Sai dai shi malam ya nema min sauƙi cewa lokacin wannan in je in yi, lokacin wannan in dawo. Misali kamar idan ana makarantar safi, ko malamin tsangaya zai iya baka damar cewa sai ka rika zama ta maraice. Kamar yadda na ga makarantun haka, akwai makarantun da dama ma da na ga yanzu suke yin haka, wanda suke zuwa makarantar safe sai a ce a tada su masu zuwa makarantar boko ne da safe, wanda kuma ta yamma suke zuwa su yi karatu har zuwa lokacin da za a tashi, saboda an san sai an tashi har za su samu lokacin hutawa kuma su tafi makarantar su ta yamma. Ina ga in ana samun irin wannan damammakin su ne za a kawo ci gaba game da ainihin kamar yadda kace mutum yana karatun tsangaya kuma ya iya haɗawa da shi wannan ilimi na zamani. Amma duk da haka fa ta Hausawa suka ce neman taimako ko ɗaukar nauyi yana daga cikin abin da neman ilimi yake bukata gaskiya, musamman a wannan lokaci na rayuwa da muke ciki. Dole ne za ka yi karatu sai ka samu, ta turawa suka ce support ko, mu kuma wasance muka ce mai taimaka ko mai ɗaukar nauyi. In aka ce zai taimaka kaga ba duka zai ɗauka kenan ba, an yi ɗauki nauyi kuma completely wai gaba ɗaya ɗauki nauyin ka kenan. Yawwa. To kwana-kwanan nan akwai wani tsari da gwamnatoci suka ɗauka na za a ɗauki malamai su dinga zuwa tsangayu suna koyar da yara turanci da rubutu da kuma lissafi. To an fara wannan tsari amma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. A matsayin ku na waɗanda kuka zauna a tsangaya, me kuka gani wanda shi ne dalilin da ya sanya wannan tsari bai kai yadda ake so ba? To abin guda biyu ne. Na farko su kansu wakilai, kamar da na gaya maka, duk inda za ka tura wakilci ka rika tabbatar da cewa wakilcin da ka bada ya kai. Idan kuɗi ne ka bada a bayar an bada, in abinci ne ka bada, in uniform ne ma'ana kayan makaranta kenan ku an ba su anan ɗaliban da ake so a taimaka musu, shin ana ma zuwa ana koya musu. Sannan sai ɓangare guda na su ainihin alaramomi, wato masu rike da makarantun tsangaya kenan. Har yanzu wa'ansu sun yarda da wannan tsarin, wa kuma suna ganin kamar da ilimin su ne ake neman a koya musu wani sabon ilimi wanda ake so a mulke su ko kuma a nuna musu su ba su waye ba. Wannan kishin ne suke ɗauka, sai ga ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Gaskiya ta wannan fuskokin ana samun wannan ƙalubalen har ga Allah. Shi ya sanya har yanzu ba a samu an cimma inda ake so a kai ba. Bangaren wakilan gwamnati masu zuwa su aiwatar, sannan shi bangaren shi wanda aka ba a bada. To amma ya kuke gani, wani tsari kuke ganin ya fi kamata a amfani da shi don ganin an samar da wannan?
to tsarin da muke ganin ya kamata shine kaga yanzu kamar boko akwai ta a cikin kundin tsarin mulki na ƙasa. Kana ganin cewa abu ne mai sauƙi yanzu a ce a ɗauki karatun tsangaya a sashi tsarin a cikin tsarin kundin a wannan tsarin mulkin ƙasa, kamar abu ne mai wahala. Kamar yadda wani yake cewa idan za ka yi karatun tsangaya ka rubuta ƙur'ani ka 1000 idan baka da wannan takardun firamare da sakandare, ma'ana matakin karatu na farko da na biyu, to ana ɗaukaka kawai kai jahili ba kai karatu ba. Saboda haka baka da gurbi a tsarin aikin gwamnati ko ta yadda wasu makamai ko na siyasa a cikin gwamnati. To har ƙarin wannan ne gaskiya yake kawo na ƙasa tafiya da ake ciki ta karatun tsangaya. Amma da Allah ya sa mutum ya san cewa idan yayi akwai wani certificate da ake ɗauka a bashi a rubuce, wanda in ya kai shi za a karɓa shi ma a sashi a cikin gwamnati ya samu sauƙin rayuwa, yana ganin wannan ya hau mota, wancan ya yi katon gida, Alhaji wani shi ne darakta kaza da sauransu. To har da irin wannan abubuwan gaskiya kusan ce suna ce mana tuwo a ƙwarya. Wannan ma na ɗaya daga cikin takarwa wajen gaskiya in za a kawo gyara game da wannan gwamnati ta tsaye da abin ya tsaye. Amma wani kundin tsari za a ƙirƙira a wallafa na ƙasa baki ɗaya. Na san da cewa idan aka yi shi ba za a cin mai da ake so ba, amma zuwa shekaru ma da dama za a kai ga yadda ake so. Kamar yadda su tura mulkin mallaka suka zo, mun samu labarin cewa boko ma wasu da tsaye ake kamo su a zo a sanya su suna guduwa ba sa so. Idan aka tunkari sarakai ana so a sa a yan sai su ba da bayi da sauransu. Karshe suka fahimci cewa wannan ilimin yana da matukar muhimmanci, me zai hana su rika haɗawa da 'ya'yansu, tunda bayi suna zuwa wata rana har bayin su za su koma sarakai, 'ya'yansu su koma bayi. To kaji. Ya za ku haɗa makarantun tsangaya a wancan lokacin da kuma na yanzu? To gaskiya ta turawa suka ce discipline ko kuma in ce horo a Hausa ko ba ɗaya ba. Kana nan wurin an cire ni daga ni sai gajeren wando, an zane ni da bulala ba inda na je. Ban je garinmu ba, ban gaya ma baban wani lokacin ba da hanyar zan gaya ma baban cewa ga abin da yake faruwa da ni. Kuma ka ba da saƙo a kai mashi? Yauwa ban ba da saƙo an kai mashi ba. Haka ne hakuri na jure na yi ta fuskantar wannan ƙalubale har Allah ya kai ga cimma nasarar abin da nake son gana cimmawa. Kamar misali idan muka ɗauki shi ma karatu na zamani a makarantun kwana, za ga yadda ake horo kamar tsakanin ɗalibai ma manyan ɗalibai da ƙanana, shi ma abin yanzu ya riga ya cancanta. So za ga da sai a biki yaro a bugai wani ma har suka ga kai ga kwantawa a asibiti ko an kai shi dispensary ba na ɗakin magani na makaranta don a ga an samu sauki ba a san mahaifin shi ya san wani hali ake ciki. So dai ana fuskantar wannan. Kuma akwai yiwuwa ko a can baya ko da mahaifin ya sani babu wani abu da zai iya yi. Ba abin da zai iya. Saɓanin yanzu da kana iya taɓa mahaifin shi ta zage-zage da sauransu. A gabana akwai wani bawan Allah, ta ku ta yan jarida kuka ce ba kama suna, a gabana ya zo ya samu malami, ai ba jaki bane ba, ni kawo shi ne ka koya mai karatu, sai ka kama min ɗakai ta duka, ko babban mutum ne mai hankali kuma yana da nasaba da ya kamata a ce bai kamata a ce ya aikata mutum, wanda in a wancan lokacin ne wallahi ba zai yi ba. Zai zo ne ma ya karɓi bulala ya ƙara dukan nan a gaban shi wannan alaramma na tsagaya. Akwai wani tsari kuma da aka sake bijirowa da shi na za a koyar da su yaran karatu ta rediyo, da ana amfani da wannan abu na ɗaukar sauti na MP3, ana zuwa ana kunna musu suna saurari da sauransu haka. To shi ma dai tsarin bai tafi ba, bai yadda ake so ba, saboda a lokuta suna kukan cewa in sun je ɗaliban ma ba su goyon baya, malamai ma ba su goyon baya. Wace hanyoyi ne kake ganin ya kamata a bi don ƙara wayar masu malaman tsangaya da kai kan mahimmancin shi ilimin zamani? Sai dai akwai wanda sun fahimci al'amarin, amma akwai waɗanda har yanzu ba su fahimta ba. A tambayar da kai mun a baya dama na gaya muka cewa har yanzu akwai wanda suke kalubalantar al'amarin, shi ya sanya ba sa bashi muhimmanci. Gwamnati ke kokarin ta yi masu cushe, bari a bata haushi ta janye ainihin karikitanta saboda ba sa bukata. A bar su dai a matsayinsu da suke, suna ɗauko ɗalibai daga wurin uwayensu suna koyar da su karatun alkur'ani da na littattafai, a bar su a ci gaba da tafiya haka. Wannan tsarin da na boko su suna ganin cewa kamar in ka shiga, kusan in ce maka ni a lokacin ma da na shiga makaranta akwai wanda suke ganin kamar irin na kafirta, saboda ba fahimtar su. Yawwa ya fahimtar su, da aka kawo karatun alkur'ani kawai ya bujir ya koma boko ko auta ya tafi yana boko. Gani suke wahalar banza nake yi, ba inda zani ina zani, na bujire mahaifina, na bujire malami na bujire wanda nake tare da su, na tafi boko.
ba san cewa abin ba haka ya ɗauko tushe ba. Duk abin da za ka yi babu yardar na gaba da kai, to ina tunanin gaskiya kar ka sa ran akwai nasara a cikin shi, masu shari ko abu mafi mahimmanci iyaye. Duk abin da za ka yi iyaye suka ce maka wane ka je ka yi, alhamdulillah abin nan insha Allah za a yi nasara, to insha Allah za ka yi haƙuri kuma za ka ga nasarar ta samu. Amma da abin da za ka bijire musu ba za ka taɓa ganin daidai yadda kake so ba. Musamman shi ma malamin da ya sanar da kai alƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarka. Ni yanzu haka ma ta turawa da shi nake biyar zan ce da Hausa a matsayin ku na 'yan jarida. Da sunan kuke amfani? Da sunan nake amfani a makaranta, ba sunan mahaifina nake amfani ba, saboda lokacin da zan shiga makaranta da ya jin daɗin ya kama magana da ta zo kan gabar da nake so. Na ce mishi to zan shiga makaranta amma ba sunan mahaifina zan saba, kamar yadda ka rike ni tun ina karami na haka koyar da ni, to a matsayin mahaifi kake sunan ka zan sanya. Ya ce in je in sanya. To kun san yadda tsarin tsangaya yake a wancan lokaci, kuma yanzu kuna ganin yadda ake wannan tsarin. Kuna ba da goyon baya a ci gaba da kai yaran karatun tsangaya, ko kuna ganin ya kamata a dawo a ɗan fara yin al'amarin gyara sannan a ci gaba da kai yaran? To gaskiya kamar yadda na ga maka, rayuwa ta canza, abubuwa sun canza, su kansu makarantun tsangaya sun canja. Ya kamata a ce an dakatar ɗin gaskiya har sai an samu gyara. Ila gwamnati za ta sa hannu ta yi musu ɗakunan kwana, da ba su ababen kwanciya, ɗawainiyar abinci da kayan rubutu ba. Aƙalla dai ta ɗauki nauyin yi musu muhallin da za su kwana, da za su yi wanki, da bayan da za su je waye wanka da sauransu. Sannan kuma a ƙara wayar da kan malaman, a nuna masu abin nan fa yana da muhimmanci, kuma nan gaba za a gane cewa yana da muhimmanci, in ma ana ganin kamar ba shi da muhimmanci. Idan gwamnati ta yi wannan gyare-gyaren, shine zan iya ba da shawarar cewa a ci gaba da kai yara makarantun tsangaya. Amma in har ba a samu wannan gyaran ba, to ana nan yar gidan jiya gaskiya. To barin dan mai doka kaɗan, ɗazu mun ɗan yi magana kan a yi kan doka game da a sanya kamar karatun tsangaya a tsarin dokoki na ƙasa. To ita wannan ƙasa tamu ba tamu kaɗai ba ce. Akwai abokan zaman mu waɗanda ba musuluncin suke abin ganin ba. Idan aka sanya tsarin tsangaya a gwamnatin tarayya ko kuma a ƙasa gabaki ɗaya, zai zama cewa akwai waɗanda ba zai yi daɗi ba. Amma kuna ganin cewa idan mu gwamnoninmu na jihohinmu na musulmai na arewa suka yi amfani da irin wannan, suka kawo wata doka kuma suka kawo tsari kan karatun tsangaya kamar yadda suka kawo kan na boko, zai kawo ci gaba? To na gode, wannan tambaya da kai mun na ji daɗin ta kwarai da gaske. Idan muka kalli tsarin mulki na Najeriya, akwai 'yan majalisar dattawa, akwai kuma 'yan majalisar wakilai, wanda kusan duk wani abu tsari da za a kawo sai sun bi shi, sun yi bita, sun yi karatu, sun amince da shi, sannan su miƙa mai girma shugaban ƙasa ya rattaba hannu. Sannan kuma kamar da kace gwamnoninmu na arewa, ko da akwai wanda babu musulmai a cikinsu, amma akwai wanda jihohinsu kila musulman sama sun fi ainihin wanda ba musulman yawa ba. Kamar muna idan kuka duba Katsina, kashi 99.9 duka musulmai ne. Kamar misali kotunanmu na shari'ar musulunci, akwai kotunanmu na wanda kundin tsarin mulki na ƙasa ya da su, ko kiristan ko wanda ma ba shi da addini ko musulmi za a yi mashi hukunci kuma yadda da hukuncin ya ansa. Amma a haka aka liƙa su aka yadda da su, saboda mutanenmu na arewa musulmai a lokacin tsaye suke, sun ga cewa tabbas in suka bi za a raba su da addinin su, a ce babu wata kotu ta addinin musulunci. Sannan kuma in ka lura shi ma da tsarin masarautun gargajiya, duk dai haka dai aka yi aka lillika su, saboda abin da aka iske muna yi, muna ganin cewa idan aka raba mu da shi kamar an cuta mana. Gaskiya idan yin majalisar dattawa da na wakilai za su kai wannan kuduri a majalisa, karanta shi ba abu ne wanda zai zama dole a wasu bangarori ba, kawai ya zama dole ma a yankunan mu nan na arewa, jihohinmu na arewa za su yi, wanda bai shafi kasashen da su ba dole bane ba a ce sun yi, ba ma musulmai bane balantana su ba da goyon baya din. To Malam Shazali Musa, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu tattauna, amma dai lokaci ba zai bar mu ba. To kayan dai mu kulle saboda lokaci ya riga yayi, wani kira ke gare ka ga su almajiran tsangaya da iyayensu kuma da al'umma ma baki daya? To kira na ga almajiran tsangaya a kowane lokaci, almajiri ya rika sanin cewa abin da ya kawo shi shine ilimi.
ba wai bin kasuwanni ba, bin tashoshi da sauransu. Da tsakanin shi da Allah, kuma da inda ka gama almajiri a tasha ko kasuwa yana bibiya wajen mai nama, wajen mai rake, to gaskiya kusance maka ba cikakken almajiri bane na tsangaya, saboda da almajiri na tsangaya inda zai ci ya koshi yake bi gidaje, ko ya je ya bara a taimaka mashi, ko kuma ya samu gidan aiki inda zai yi aiki a bashi abinci ya ci dan ya koma yi wannan karatun da ya kawo shi, ya rabo shi daga ainihin hannun iyayen shi ya kawo shi. Sannan kuma tsafta tana taka matuƙar muhimmanci. Wani lokaci za ga in ka tunkari wurin ka ga yana zauri yana ƙari saboda rashin wanka, rashin tsafta, rashin aski, rashin yankan kafa da sauransu. Ba san abin da ya sa ba alarammomi na tsangaya wasu daga cikinsu ba su ainihin wayar da ɗaliban kai kan cewa ya kamata a kasance a cikin tsafta, musamman ma da alkur'ani suke mu'amala da shi. Ka san Qur'ani dama shi mai tsarki ne, kuma ba a taba shi sai mutum mai tsarki yake taba shi. An aka ce mutum mai tsarki, tsarki ya kasu kashi biyu. Akwai tsarki na wanda kai musulmi ne sai ka kasance kana da tsarki na bautar ubangiji ko na taba alkur'ani. Sannan kuma tsarki gudan shine wanda mutum ne gashi cikakke da rai da lafiya, amma ba musulmi bane, bai halatta ya taba wannan alkur'ani ba saboda ba shi da tsarki na cikan musulmi. Sannan kuma bayan nan ƙoƙarin da nake gani ya kamata a ce su kansu almajiran tsangaya sun yi, kamar mu yadda muke ƙoƙarin mu fita da kanmu duk da gwamnati bata sa hannu ba. Iyayen gidanmu dai su ne Allah ya tsaya mana, su suka tsaya mana gaskiya. Ina ganin cewa akwai lokacin da za a kai da kanka kaga cewa ga abin da ya kamata wanda zai kawo maka ci gaba, ya kawo ci gaba a cikin al'umma. Masha Allah, Malam Shazali, muna godiya da ka kasance tare da mu a shirinmu na madubin al'umma. Muna fata za ka sake kasancewa da mu a nan gaba idan lokaci ya yi da dama kuma sun bayar. Muna godiya. Masu kallon mu, iya abin da ya samu kenan a cikin shirinmu na madubin al'umma. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, da babban baƙonmu Malam Shazali Musa Rafin Daɗi da Project Blog da suka ɗauki nauyin kawo muku shirin. Ibrahim Idris ne ke mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.